Ga masu sha'awar koyon Turanci, mun buɗe rijista ta ajin koyon Turanci. Ajin koyon Turancinmu aji ne da ake gabatar da darussansa a WhatsApp group. Muna darasi ranaku 3 a sati, ranar Juma'a da ranar Asabar da kuma ranar Lahadi. Ranar Juma'a rana ce da muke course ɗin vocabulary building, course ɗin da ke koya kalmomin Turanci da ma'anoninsu da misalin yadda ake amfani da su a cikin jimla. Ranar Asabar rana ce da muke course ɗin English speaking practice, course ɗin da ke koya magana da Turanci a aikace. Ranar Lahadi rana ce da muke course ɗin English grammar rules, course ɗin da ke koya ƙa'idojin Turanci ta yadda za ka koyi yadda ake amfani da kalmomin Turanci daidai wajen gina jimla. Kuɗin registration ɗin wannan aji naira 5,000 ne kacal. Idan ka biya 5,000 ba za ka sake biya ba sai bayan wata 3 idan za ka je aji na gaba. Domin yin rijista ga lambar waya nan daga ƙasa, sai ku ɗauka ku tuntuɓe ni a WhatsApp da ita, ko kuma ku shiga profile ɗina za ku ga lambar waya, sai ku ɗauka ku tuntuɓe ni a WhatsApp da ita. Sai na ji daga gare ku.